kwaɗayin dare. Bismillanku. A rayuwan zumu salabule, murya kamar an sheke gardi. Hannun mace muryan namiji, baki kwaikwayo ba a kwaikwayonki. To ko kazar maguma mace mun sani, kin burge yan uwanki jakai da wata muryarki kamar hani wurgi da murfin tukunya. Astaghfirullah, kamar muryar hororin Lord of the Ring. Ka zama kina taunawa kamar maiya, da murya kamar na maza kazanta. To ai ke ce babbar kwadayayyar mayar da wata murya kamar tsohuwar akuya. Why do you guys hate this woman ne? Dan Allah, duk wanda ke so inga ya ga mai fuskar waye a sharidar na mannan ya danna mun lai. Shegiyar murya kamar an shekita, da gidanki, da motarki, da kudinki, da iPhone, da kaya alatu, komai Allah ya baki, amma kira sabin da zaki posai kazar ijiki. Da murya kamar an yi wa jaki hayaki. Inna lillahi wa inna ilahi raji'un. Jama'a ba mutuwa a ka'iba, comment section ne ya kama da wuta, a zo a yayyafa mai ruruwa. Murya ya ci kudi, sin abinci kaman ba mace ba. Subhanallahi, na tsanni mutum yana cin abinci yana kara kaman akuya. Wayo jama'a gardi yana magana da murya kamar an shake kwarto. Tabu wai mace ne ko namiji ne yake magana? Tabu lalle kina da makiya, wai Allah ya care mu. Na yasa baki je arewa tattafi tamba a Abuja. Ubanki ne mai kwadaye karya, har yanzu kin gagara yinki baba. Kai kuma me ya kai ka lalle kana namiji, da gani ta jimaji, wanda ya jirin muryar da naji ya danna min like. Sakani da Allah wannan muryan mace ne, yau ba guma mahajiya ta sai kaza Allah ya kara sutura. Wannan cin abincin kamar wata akuya na kisa ne amin, ka zan maguma mane. Ina kwaɗayi. Gaskiya baki da class ko na kabu, dalilin shigar ku barki kenan kwadayi. Kin tayar mun danawa, amma ni gan mai ragada da zani. Wai dan Allah haka muryarki yake, uwar gumama. Wai ke kowane kwadayayyayinki, sha'ila di wannan wulakanci ne ai. Wai dama haka muryar take, kina nan kirjin wata busar kaza ana kwance